To fa da dumi-duminsa, amaryar tsohon gwamnan Kebbi, ministan kasafi da tsare-tsare a yanzu wato Dr. Zainab Bagudu ta saka tukwicin za ta biya ko wani mawaƙi ne ga manyan mawaƙan arewa duk wanda ya yi wa amarya waƙa da ya fi wacce Ali Jita ya yi wa uwar gida. To ta rawaito Zainab a matsayinta na amarya kuma a madadin amare tana son a yi waƙar martani wacce ta fi ta uwar gida daɗi wacce Ali Jita ya yi. Ta yi wa dukkan mawaƙan arewa ta yi kaman daga Naziru Sarkin Waƙa da Rarara da Autan Waziri da Ado Gwanja da Umar M. Sharif da sauran dukkan mawaƙan arewacin Najeriya kamar su Adam Zango, Nura M. Inuwa, Abubakar Sani da sauran waɗanda ba za mu iya faɗa ba. Ta musu tayi da su yi waƙan da zai fi wato na uwar gida daɗi, sannan kuma ta ce akwai babban kyauta wacce za ta ba ma mawaƙin inda ya yi waƙan da ya fi na wato Ali Jita daɗi. So dai a yanzu dai ana ta ganin wato fuskar wani bawan Allah da ake kira Umar Bush wanda aka fi sani da Sarkin Fushi. Yanzu dai ana ta ganin fuskokin shi a jihar Kano inda wani ya wallafa a Facebook ɗin shi yake cewa shi yasa a rayuwa you have to be very careful when you rise up in life. Fake people will come from nowhere to use you. Yanzu dai gashi nan sun cuce shi sun raba shi da inda yake samun kuɗi da kyauta kuma sun je sun samu kuɗi da shi. Ƙarshe dai suka ga ya daina trending sun kora shi zuwa Kano. Yanzu fa a labarin da muke samu an ce yanzu suke sha'awa take bashi wato 2,000. Wannan bawan Allah da ake kira da Umar Bush saboda kowa ya san cewa a hannun Ibrahim yake a da aka haɗa wa'yansu munafurci in ji wa'yansu aka kwace shi daga hannun Ibrahim aka ba su Abbaji. To a yau dai a nan labarin mu ya zo ƙarshe. Muna godiya da ziyartar wannan channel ɗin na BBC 3 Hausa TV. In farkon ziyartar ka wannan channel ɗin ne mai albarka ka danna muna subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Mun gode.